illallah ya mai Allah la ilaha illallah ya mai Allah la ilaha illallah ubangiji na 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 sunan ka rabbana Allah kai na fara sawa kai mun na agaji Allah ran mu kai dagawa a hallar ma'aiki sunan mu yayi fitowa ka samu jerukan mabiya da masu kaiwa da mun fada fadin mai mike wajen ma'aiki abinda za mu ce shi ɗaya ne ya manna ɗauki ba wata rayuwa bayan ta saya saraki hadisa ne a bacci na shi ya ce na ɗauki kayo ruwan salati Allah ga mun haminna ina shaƙora mai Allah ƙara wanke raina ka sa da ahalinsa sabban sa da nana bigil muka muke ce sanadin farin ciki na mu gaida shugaba na waliyai kafar tsayawa amma mai dariƙa aikin ka na rikewa a ya fito yin mai yarwa da kai muke iyawa fara mu gausu sarki ne ko a ran tsayawa mu jinjina wa annabi tilas ku zo ku kalli idan muna da kwatsa shi ne ya ba mu kwalli biyar mu shi ya ɗauke mana faɗi ne da fili na godiya gare ka aikin mu sanna ali ni ban sani ba balle na yi ma ba zan iya ba har sai da kai yi min izini to ba zan gaza ba birki idan ya karye mota ba ta tsaya ba yaban ka ban mu fara ba batun ba zan aje ba zan kira a yi mana tilas a ba mu gaske domin ba mun rike annabi wanda ya fi aiki sunan ilawa sun farda shi ya ɗauki abin da zai yi Allah ne ke yi mara atake muna da kai ma'aiki ba wanda zai taɓa mu duk inda mun kaje dole a gane aidiyar mu zaman mu ko da tashi kai ne farin cikin mu abinci kai kalan marwa bisa ƙoramar mu a hallarar ilahiya kai kake rabawa duk wanda ya taho annabi kai kake ɗagawa abin yabo ashe kai ɗaya ne kake iyawa ba wanda zai yi bayan kai sidi na tsayawa ka yarda in yi ma baiti ko ina a kwance a kabari na yi ma baitin da ya kasance yaban ka zan yi ko daidai ko ina a zauce ka bani zantuka annabi ran muka azarci ranan ilawa riyaki ma yake taya ka da ka yi sai ya ce ai shi ne yake saka ka mai ta da rai ya dawo ba wannan asifar ka abin yaban maɗagi na walla ba irin ka ashe ruhin da ya ji ka ba zai bakin ciki ba shi ma idan da ya ganka ba zai ci alƙawar ba ba wanda mai isa wanda ba zai yi jinjina ba gare ka shugabana mai da baya gaba mu je zuwa masoya kar ku yi ado da yanga ku kama shugaba ta sarifinsa za ku hanga domin ku kun sani shine wanda baya burga a zuciyar ku alkhairi ke zuwa ga danga idan da babu kai annabi ni ba zan iya ba wallahi ba na aure in ba gidan sani ba idan kana da annabi to za mu daina gaba ko ka bar batun sa rai walla kai kwaba ba dan da shi ba da an rike tare da ayyukan mu amma a yau muna shanawa silar saga mu duk wata rahama amma na dansa ne nufin mu siyar muna ta yi amma san sake tare mu wannan gwanin mu yi masa baiti ba ko ta kaka mutum yana yabo gun sara da har gumaka mala'ika da baiti a gurin sa kaji doka kadai ta karta jallan Allahu ba irin ka an rasa annabi babu ko da wasa abin kira akai ya cike duka falsafarsa a matsayin sa Allah ne ke makwabtakarsa ginin ilahu ka zarta mutum ya hausa mansa na baka rayuwa ban sa kanka alƙawar ne ka sarrafa ni yanda ka so gunka ne kira ne ni ban iya ba in har ka saka ni zan yi mane ka dauke damuwa so digon rahama ne ni ba na gane komai in ba ubangiji ba wuyar mu ko da daɗi a cikin sa ban rabe ba ikon sana a komai ɗaya ma ba a sani ba komai ya sa ya zartar wani da ba zai hana ba aikin mu na da tsauri barkar ka yi shi yanki ka kama na ka aiwatar za ka samu aiki ginin da kai gina karfe kar a makale Nazar ilahu ne a cikin ranmu a kanarki Rasulu mai gidan Adamu ne gami da Hauwa Ubangida gurin Yusuf wanda ke sakawa mata su yanka hannu don kesa sun yabawa shi ko gwanin murannan rai ne yake ficewa magai da annabi Isa wanda ke gudun nan da kyala duniya komai bai taba shi sannan shi ne yake faɗi ya ci annabi yana nan idan ya zo ku kama shi ku kyala zantukan nan ku zo mu je wajen Musa an ka bai wasanda domin ku gane girman Ahmadu ya yi tsada cewa yake a bar annabtar ya zo shi jarda ya zama cikin ma'aiki shi ma ya ɗau takarda ashe da annabi Nuhu cikin su kaji zance jirgin da ya gina dan tsira ya samu dace ashe da ismin ɗa cikin sa an amince wutar kalili shine ya saka da tarsalamci a ya mujibu kai mun addu'a cikin sufata ina da damuwa annabi sai ka zamcire ta ka bani san ka fili har ma da gaibiyata dan Fadima azima hasken da ba kamanta ni ban yabo a kullum sai na sako waliye da jani shehu yan mota akan ku ba alayi abul futuyi mai yarwa akan ku na yi mayi arazimi giyar Allah damuwar mu jange amma da daga audalle tsara baitukan ka sha da ni ruwan soyayyar ka na ya hauka ina
mu ba gazawa. Ni ba na gane komai in ba ubangiji ba, ni ba na gane komai in ba ubangiji. Ai ni ba na gane komai in ba ubangiji ba, ni ba na gane komai in ba ubangiji ba. Ahmadu ba ya gane komai in ba ubangiji ba, ni ba na gane komai in ba ubangiji ba, ni ba na gane komai in ba abin kira ba, ni ba na gane komai in